Yanzu haka ana ci gaba da bikin murnar samun ci gaba a ƙasar Niger a halin yanzu, kamar yadda muke kawo muku wannan labarin kai tsaye. Barka da zuwa tashar Latas Hausa TV, wato tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi-ɗumin su. Idan dai yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka da kafin mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye da ka taimaka ka danna muna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sake kasancewa da wasu labarai da zarar mun ɗaura. Idan kuma ko dama ka yi mana subscribe, muna roƙonka da ka taimaka ka danna muna alamar like, don shine ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kama wasu labarai da zarar mun samu. Kamar yadda kuke gani, muna kawo muku wannan labari ne kai tsaye daga wurin da ake ci gaba da bikin samun ci gaba a ƙasar Niger. Kamar dai yadda kuka sani, wato shugaban ƙasa Muhammad Bazon, wato shugaban ƙasar Niger, yana kawo musu ci gaba kala-kala a cikin ƙasar su. Bugu da ƙari kuma 'yan Niger sun yaba da irin aikin da yake musu ta kowane irin fanni. Wannan dalili ne yasa suke wannan biki. Kamar da yadda kuka gani, suna yin kamar yadda al'ada ta tanada da wasanni da komai saboda murnar ci gabar da suka samu a ƙasar Niger. Da fatan dai an ji daɗin kasancewa tare da wannan bidiyo namu. Idan dai haka ne, taimaka a danna muna subscribe. Idan kuma a yi muna subscribe, a danna muna alamar like, kana a yi muna sharing ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani.